Allah ya baka ƴaƴa irin wannan, amma saboda mugun hali duk su dare su barka. Ko kuma saboda mugun hali irin na mahaifinsu ba? Me ka ce? Na ce Allah ya da maka da su lafiya. ƙarya kake cewa ya mugun hali irin naka. Haka ka ce? Fita! Tabi! A ɗauka! Bismillah. Ga wannan. Guda ka ji, za ka bambanci wanda ka sha a da da kuma na yanzu. Kai? Hani? Wallahi rabona da in sha shayi da madara mai zaɗi irin wannan. Wallahi na ɗan saurayi na. Dama fa har yanzu fa kai ɗan saurayi ne, kawai kai ne kawai ka mai da kanka ka tsufa. Hani, don Allah fa. Kai. To, Hani, bismillah. Bismillah. A'a, tsaye. Ba haka za a yi ba kawo kaga. Ka san me nake so da kai? Rufe idonka. Hani, rufe ido na fashi ka ce na yi. To, a ci abinci ido a rufe. Buɗe bakinka. Ne wallahi kin farfado da ni. Ka san menene sweet? Dai ina gidan nan ina rayu ko muna tare da kai, to insha Allah zan dawo da kai yadda kake da zaka dawo fresh kaman ba kai ba. Hani, Allah kai ka bani ba tsufa ne ba. Taska zo Yaya ta samu ne? Taska, kaga abin da yake faruwa ku a gidan nan? Me yake faruwa? Wannan matan? Soyayya kenan tsakanin Alhaji da mutuniyar. Wannan soyayya? Tana so ta bata mana uba. Babanku ya zo ne? Alhaji mana. Haka ne. Alhaji ba babanmu bane? Babanmu ne wallahi. To ta kawo mana wani shirme a cikin gidan nan. Ka ji in gaya maka na je na iske ta, ina leƙa na ganta tana ɗauka abinci, tana bashi a baki, gashi da hannu gashi da baki. Bai ɗauka ba ita take bashi a baki. A Sabira me yake damun ki ne? Kiya mutum zai auro yarinya kamar wannan yar karama da ita kuma ana soyayya a ce ba za a bashi abinci a baki ya ci ba. Taska, wannan ba laifi bane ta ebo sakarci da rashin tarbiyya ta kama mana a cikin gidan nan, ta rinka ba Alhaji abinci a baki kuma muna gani, saboda haka ba za mu yadda ba. To gaskiya ba za ki yadda ba, ni ma din kuma zan yadda ba. Gaskiya ne fa mun da kika faɗa, bai fa kamata a ce tsoho da shi irin wannan ba, da hankalinsa da komai ya zauna ina bari yarinya tana bashi abinci a baki. Taska, ai kai ne na wajenta, je kai mata magana. Ni Sabira ke ganna a lahira kai na akai. Ni lokacin da ta ce daga nan gurin kan na ƙara tura Alhaji a keke, ita za ta tura shi, ta ce min ta hana tsarki ita za ta yi masa, ta hana wanka ita za ta yi masa. Kin ji na ka miki ƙara? To yanzu kuma sai in tashi zubi da ni
kai da ni ne uban kaɗi heri in je in ce mata wannan bangaren ba bangaren ki bane bangaren girki na wani to Sabira wani mutum ya je ya ɗebo rashin mutunci izo zai miki a cikin gida ba za ki masa magani ba za ki maganin sa ba kwarai kuwa in rashin mutunci take ji Sabira ba ki fita iya bane na fita in rashin kunya take ji in ta ɗebo daga gidansu ta kanan ba za ki iya maganin ta ba zan iya to Sabira kar ki taɓa bari wani ya zo ya shiga gonaki ya ɓata miki harka ki je ki same ta ki ce in ta ƙara ba wa Alhaji abinci a baki ko ta ɗebi wani lemo ta bashi a baki tana wani dariya sai ki tsintsinka mata mari tsakuwa wallahi hadda duka Allah haka zan ba zan kyale ta ba ai kar ki daga mata gaba ya za a daga mata kaska yar kundin uba sai ka ce kota ka ji wai ke ba kika auro masa ba kin taba ganin mutum ya auro irin wannan yarinya dan ya sharaba ce ma ba za a yi soyayya ba Allah ubangiji na roƙonka Allah ya sa ta yi a gaban Alhaji tana gama ike to tattare ina ki ba gidan nan sai bakin ruwa galma shura ka ji wannan galma shura ke dakata mara mutunci wani kika ƙara bashi abinci a baki an gaya miki munan gidan mutanen banza ne za ki zo ki rinka ba Alhaji abinci a baki? Ke? Me ya shigo da ke? Alhaji ita ta kawo ni, mu nan gidan ba mu taba ganin haka ba, ba a taba yi ba. Wannan ɗabi'a ba ta gidan nan ba ce. Ta kawo mana ɗabi'an banza ta kawo mana su a cikin gidan nan. Ke? Wace ce mutumiyar banzan? Ga ta nan. Alhaji wannan abin kirki ne take yi, ta rinka baka abinci a baki? Wallahi ba za ki bata mana Alhaji ba. Mu nan ba tafi in banja muke da shi a gidan nan ba, kuma in wani sabon salon kika kawo mana a gidan nan mu ba za mu taba yadda ki bata mana babanmu ba. Ke? Kama ya tuta. To Alhaji magana fura ba. Shi ma kin daina dama mun fura, ita za ta ringa dama mun fura. Kama ya tuta shi banza shi yan wofi. Ke? Dawo. Ba ta haƙuri. Na ce ki ba ta haƙuri. Ki yi haƙuri. Kuma Allah ya isa da na baki haƙuri. Kai? Ka ji abin da wannan yarinyar take ce min ko? Kwantar da hankalinki. Duba. Ba ta da hankali. Kinga abin da ya sa take zaune a gidan nan. Iya girkinta ne kwaran da tsafta da sharan da take yi ke ma za ki zo ki gane domin idan ta zo ta gyara miki ɗakinki za ki ji mamaki hani ba sake fuskanki mana muna cikin jin daɗin mu ba hani to baba sarmai zan wuce to na gode sosai Allah saka da alheri sannan kuma maganin nan ba ki kula da shi sosai ki sha in Allah so yadda zaki ji sauki a jikinki ta ni kenan in Allah yadda zan sha sannan kuma in akwai wani abu kike bukata ki gaya wa taskas sai ya kira ni ya faɗa mu kenan ba komai Allah ya miki albarka yawa baba sarmai na'am kin ga dai yanda gidan nan ya koma tunda baba ya yi aure sai dai a hankali ni dai nayi biyayya na zo bikin nan azima har yanzu ba ta son wannan auren sannan na ji labari cewa 'yan uwanmu sun fito daga prison na san duk inda za su je yawo sai sun dawo gidan za su dawo to za su dawo Allah a yi musu magana a sa ido a ba wa baba haƙuri ba komai to ita ma yarinyar dai ga ta nan dai ba komai in Allah ya da hadde da yake taurin kai ne da shi in Allah da zan yi iya kokari na shikenan baba sarki na gode sai Allah ya miki albarka kai wai ne yake damun ka kuma roƙo ka koma yi a ba fa roƙo wani in bata baki ba fa zai baki ba to shikenan sai aka ce dole sai ka gaya mata zan tafi ita san zan yi tafiya ko ba zan tafiya ba amma aikin ka saka kafa sai za ta yanzu taska in zan ba wa baba sarmai abu sai na gaya maka ne a'a salon roƙo hajiya ki dai sallame ta dai shikenan taska biyo ni zan ba da sako a kawo ma baba sarmai baba sarmai sai an da ka gani irin wannan roƙon wallahi ba yi da dadi dan Allah ka daina roƙon nan baba da ban yi magana ba za ta bayar halin ba uba ne ba bibiya yake wallahi da lazi kuma wallahi haka ne dan wallahi ta dauro wallahi na tayi tafiyar nan karshen ta ya bai 2000
wallahi bai wake dubu ba yanda aka yi bikin na aka kashe kuɗi. Taska. Haka ne kuma. An gida dai. Ba. Checkers custard na da saukin damawa. Sanya checkers ɗinki cikin kwano, sai ki zuba ruwa ki dama shi, sai ki zuba tafashashen ruwanki a kai har yayi kauri. Checkers custard sumul yake, gashi kamshin sa na jan hankali. Mama kin gama ne? Nemi ainihin Checkers custard don gina jikin iyalinki kullum da wannan ɗanɗano mai gamsarwa. Checkers shine ainihin custard. I apply this route every week of the year. My engine never fails. Then they call me go come because I dey carry them go come. My engine no dey fail me. My people, are they okay? My engine too, they okay. They have one thing in common: Amasco engine oil. My people don't land. Let me also renew their engine with Amasco engine oil. Amasco Engine Super is for this. Baba Sabi. Amasco Oria 40 is for this. Baba Sabi. And this Amasco Vital 5000 SM is for this. Baba Sabi. Let me also introduce to you Amasco Synthetic SAE 5W30 for use in all modern vehicles such as this. This is how me and my association members service millions of vehicles every day with Amasco engine oil. Lubricating the nation through quality products. Ka bani dama a cikin labarin fim din nan yadda zan gamsar da 'yan kallo. Ka aika mai sana'a kana da kaga daraktan nan ma da yazo. Yawwa ina so in muku tambaya. Duk wanda ya bani gamsashe ansa zai ci kyautar naira 100,000. Shin menene ke kamanceceniya da harkar fim? Kamanceceniya? Kwarai. Salima cake. Salima cake? Kwarai kuwa. Mai shadda ka ci kyautar naira 100,000. Kamar yadda ka san muna yin fina-finai kala-kala kuma duk sunan su fina-finai. Haka su ma kamfanin Salima cake suke yin cakes kala-kala kuma duk sunan Salima cake. Ya batun daɗinsa. Ai daɗinsa yadda ka san daɗin kallon fim. Bare kuma a ce ka haɗa guda biyu. Kana kallon fim kana cin Salima cake. Bari in gwada in gani. Ya labarin mutum kuma? Mai daga baya. Salima cake kowane flavor yana da sahalewar hukumar NAFDA. Za ku iya samun Salima cake a dukkanin shaguna da ke faɗin tarayyar ƙasar nan. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Babban uwa, mu maganin kukanmu, ka ga matar babanmu kuma mamanmu. Allah ya kara miki lafiya, Allah ya miki albarka. Wannan alkhairi da ake turo mana a wajen muna karba. Allah ya kara miki albarka, Allah ya kara miki albarka. Wannan aure Allah ya kara masa daraja. Malam gaskiya, mutan ka dai. A fito lafiya, a fito lafiya, fito lafiya. Alhaji ka gode wa Allah. Wannan bai wa Allah ba karaman abin arziki ka samu. Muna magana da Sabira. Sabira ba, haka ko? Ta ce tun da take rabon da ta kwai da ake masa haɗi irin wanda ranki da ita yi. Ta wanda lokacin. Taska, zauna kan kujera. Zauna a kan kujera. Wai ni ma. Na ce ka zauna. Tashi. To, lafiya ne. A'a, zauna ma. Kai ne ka zauna. To, yawwa. Zauna. Zauna. Bismillahirrahmanirrahim. Haka da alheri. Rabon da in zauna a kujera a gidan nan. Tun farkon zuwan hajiya ba bazuli. Taska. To, na tambaye ka. Kai kana da wata yarinya da ta kwanta ma a zuciya da kake so? Alhaji, ni me haɗan da yarinya? Ni haɗan da mace. Abin da nake nufi, yarinya wanda kake so. Wai aure? Domin na bin Alhaji, ina Taska ina aure.
ni da nake samartaka dan ba dudu ba na so ba a so na waɗanda muke so din ma in mun ga sai dai mu kallon daga ne wallahi ba sa kula mu kai kada yi tunani so nake ka samu wata yarinya akwai wata bazawara a nan baya kai da Allah a ɗinka da me ana maganan budurwa kana kawo mun bazaura ni abin da nake so da kai shine ka samu yarinya budurwa daga 18 kadda shekarun ta ya wuce 20 wai alhaji aure za ka kara dan Allah ka kan magana me ke ne duba kai zan aura ma a uni kai sai a yi biki amma ka zo kana mun magana mazaura yanzu kai dan Allah dan annabi baka ga yanayi da ba yanzu ya canza yanzu na kwana yi aure nan bayin aure ba zan yi kokari in laluba nemo wadda take ma mai dan rangwamin gata wadda dai ba za a kashe kuɗi ba Allah ya maka albarka in taska duk abin da za a yi karka yadda ka kashe kuɗi baka ga wannan auren ba na junidi ai ban yadda na kashe kuɗi ba wannan ƙararraki da suka je suka rubuto na maganan kuɗi na wannan sai da na jajirce aka janye tukuna ka gani ba saboda haka sai ka samu mai saukin kuɗi ta bi daɗin sha'ani ai alhaji walwalar kama mu mun ganta ni da sabira muka zauna muna gulma ka kai haƙuri ba ni da mutum ba haka ko to sabira ta ce haka kawai fa sai ka daga mata hannu ni ma kuma kana daga min hannun nan usul ko baka yi hura ba sai ka hura Allah sarki kuyi daidai kuyi daidai kuyi daidai kuyi daidai kada lafiya ta fa Allah kada lafiya Allah ai yawa Allah ya kare lafiya saboda haka sai ka je ka dogo dama shine kiran dama da zaka mu a tsaya tukuna sai dai kuma dole ne in gode maka to me fara alhaji taska da ka haɗa ni da Junaidiya an ba dan kai ba ai kai ne fa kai ruwa kai tsaki ni ne uwa ne makarɓe yalo kai ne komai wallahi kai ne haraɗan kai ne ka tunkuno ta kai ne ka ganta kai ne kuma ka bani ita babanta ma jiya da ikira waya ce Allah ya saka mun da alheri haka Allah kai yarinya ta kira da ta gaya musu irin abin da take gani ka san mutane ne suke gulma ka suna baka bayarwa na ce ba dai ciyarwa ba ƙaryansu kai jama'a ko kuma zane wani irin abu ne an gawa bikin nan yanzu ba wani abu zai iya ba mutum ba inda ya samu wanda yarinya ma ba zai ma kula kuwa ba yanzu sun zuwa kuna sallama kuna abu waye ne tambaya waye wani tambayar waye mutuniyar dan Allah dan annabi ka fita harkata kai wannan wani irin bala'i ne wai kai taska zuli da wannan gurbin ba su iso ba ne a ga zuli kuna sanar da zaidu ba za ka ce masa shara ne ba dole sai ka faɗi na kasar da Allah yi masa ba gurbin bane kenan ba gurgu bane to ta dahi amma guragu ne dai wasu iso ba ba wanda izo to wai me ma ne da a hawa je da ta tafu kai wani dauko wannan gurgun kai ma mashin din kama a gurgun ta zai zo nan gida a hauka ne wannan gurin baban na kuka zo eh yana ciki ko alhaji yana ciki kam da amarya kenan wallahi tan da amarya nan ta zo zuli hawa ta ya dan kwambo ni fa yanzu na zama hukun ma'abu ba sa kauna ta ba ta so ta ga na je na taba alhaji sai dai fa in zauna gefe ɗayan ta bace ai da farko da ka gane dama da tuni ka biyo mu muka gama abin da zamu ka gani abin ya burge ni ya mun daidai taska kana katon banza katon hofi ka fi so babanmu yana tare da amarya shi yana jin daɗin rayuwar shi sai ya kira ka uwan me za ka yi mai ha ba mutuniyar kan kunna taba nan gurin a gidan mu din alhaji ya hana shan taba a gidan nan saboda yayi amarya ko wai ke ta magana amarya da ya aka samu ka fito yanzu ka kunna taba ya hango ta sama sai a mai da ku ya dan gombo ba gidan ku bane nan ban ka mata wuta ba ki da hankali
arziki muka zo nema in aka ce a sa mata wuta iyayen gemo suka kai su kafa. A to wannan da ni kake kenan. Da kai yake sai me? In mun gama neman arzikin in na fita in ma kunna sinki guda babu ruwan kowa. Dala Hawa kira mana wannan gurbin da shi mana. Kai mutuniyar. Gaskiya kyau kika kara gidan yari ya karbe ki wallahi. Wai ni ya zan yi da kai ne taska ina fa daidai da zamanin ka sani ban taba sarewa ba wallahi. A'a faɗa mishi gaskiya dole ba na son wani munamuna. Yawa a gidan yaron nan ma fa sakonki daban ne mu ne dai a cikin wahala. Sai abin da aka dafa aka ba mu tuwon na lauma ɗaya farar miya haka za mu sha. Na gani yayi dan kwambo. Bakin ciki ya shigo cikin sabgan nan. Dan Allah dan Annabi baron da taska da Allah kai mana iso cikin gidan nan. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sana Alhaji. To kun zo kun tsaya cirko-cirko. Ku yi magana mana. Ina da uzuri fa. A'a kuma ai mun ga alama baba. To amma kuma uzurinka gaske ne mu ma kuma muna da shi. Wato da na sani da na karya tun a gida. Malam Zaidu ta fito ta yi magana gaskiya wannan fa. Ba za ta samu komai a wannan gida ba. Tana ta ce tana jin yunwa. Wannan gida ba za ta samu abinci ba. Ta bari wannan amara tana yi. Lalle tsohon nan ai aje taska a gefe. Ai dole ya aje taska yana ganin wani ƙaƙƙanwa yarinya a gaban shi. Kina badan Allah sa Allah ya karɓi rayuwar ƴata ta fara ba. Ai sa'ad ta ce Allah wallahi. Kai kun tsaya kuna ta magana ƙasa-ƙasa. Ku zo ga jatumar taku ku tsuguna ku gaishe ta. Fadan gaida wannan yarinya garan kama gaba na. Lala wato mai tarko baya daga kara. Ibi abin usanni. Kuma haka ne. Ba magana nake muku ba. Wallahi bilahi lazim gara ta koma ku. Mai tarko baya daga kara mu je. Bismillah ya alhamdulillah. Duguna, awa, duguna. Abin da nake so da ku, shi idan mahaifinku ya auri mace, ko mai kankantarta in dai ya aure ta, to ta zama mahaifiyarku. Yo. Ai a musulunci ma ta zama mahaifiyarku. Ai akwai girmamawa. Ina wuni. Lafiya kalau. Allah ya sanya alheri. Sannun ku fa. Ya gajiya cilkowa. Kai, cilkowa? A'a, ai karaman mace a Hausance. Yarinya. Shi ne nake nufi wannan Hausa wata ƙasa ce can. To na ji me ya kawo? Yawwa Alhaji dama abu biyu kawo mu. Na farko muka zo mai murna aurenka da cilkowa. Kai sake jin cilkowa din nan. A'a abin nufi ƙaramin mata amaryarka da kai muna murna. Sannan na biyu Alhaji muna godiya da yan tamu da kai da yafe mana da kai da aka fito da mu daga wannan kunci. Shi ne muka zo mai maka godiya Allah ya sanya alkhairi a wuranku. Yawwa to kafin mu koma akwai abin da muka sa a gabanmu muna so kai mana addu'a da fatan alkhairi a matsayinka na mahaifinmu ko ba haka bane don mu dace mu cimma wannan buri. To in abin alkhairi ne Allah ya ba ku sa'a. Abun alheri ne mana baba idan Allah ya bamu sa'a yanzu nan sai ka gani mu da gidanka haihata ba abin da zai dawo da yo ba za ta kara zuwa ba insha Allah insha Allah. To mun gode Alhaji mun gode mun gode. Ya dan kwambo. Rai ke dade amarya. Ina zuwa. Da Allah ya dan kwambo ku tafi da Allah bata kan mu lokaci. Wallahi tallahi. Ke kira mana. A'a kika sani ko ta zo da gara? Sabar sabar sabar. Assalamu alaikum. Alaikum salam. To ya dan kwambo ga wannan?
to na ce da alkaki? A'a, ko rage na mota. To an ba kwashe kuɗin mahaifin mu fa an fara rabu. Kuma je Allah kuma je shi nan mu warware. Wai me kika kawo musu ne? Wallahi cikin gara ne na biki shi ne in ɗiba musu wani abu. Julia, my honey. To ai ka san yara na ne. Kaga dole in ja su a jiki. Komai a rayuwa na da nashi tsarin. Da gaske? Kwarai kuwa, kamar tsarin gina masarauta mai inganci. Da tsarin aiki mai inganci. Da tsarin cika buri mai dogon zango. Da tsarin jagoranci a duniya. Kowane tsari na ɗauke da ra'ayinki daga mallakinki. Ashe ina da sirrin? Kwarai taskira asirin mai ɗaki. Nestle lafiyayyen abinci ingantaccen rayuwa. Baba, Baba. Ne. Ina jin yunwa. Kai, ka sake ƙare magana yunwa da ke ji, sai na kama ka, na kakkarya ka, na ɓaɓɓalla ka, na cilla ka ta baya. Ba kai duk kai ka jago abinda aka shiga cikin wannan bala'in da masifan ba. Waye jawo munafikin banza munafikin washi. Ba shagiyar gulman ka ba, da gulman ka je duk abin da ka gani sai ka kwasa ka je ka gaya mahaifiyarka. Yanzu ba gashi nan ba, yan shawarma muna kwasa muna cin shawarma, sai yanzu mun da cin funkaso. To funkason ma yanzu ina ka gan shi? Bari sake gaya mata ba. Ba za ka gaya mata ba me? Bari sake gaya mata ba. Zo ki ji awatu. Da gaske ma ka kara gaya mata ba. To wanda da hankalinka. Yanzu ya samu mana shawarma. Daɗin mu, ci daɗin mu. Idan ka ji na zo na kira ka, na ci zo in aiki ka ko a gaban ka ne, ko a gaban ta ne ka ji na kira ka zo in aiki ka. In ta ce mai za ka so ka ce, ba ruwanka. Kuma na san abin da zan yi, yau kuma sai in baka naka, sai ka ci ka gaya mata. To zo na ci. Ina kuma za ka je? Ciki na ne ke furɗa, shi ne zan fita in je ɗan samu kemis. Falajin zan so. Ba gun mai kemis za ka je ko ba wani cikinka da ya juya. Na san yunwa ce take tsatsibarka. Mu je ka zauna. Shiga ciki na samo kuɗi a gun matan babana. To. Awalu. Zo mu je zan aike ka. Menene? A'a, ta ne abu da bi ke je ya samu mana abinci. Tura shi zan ya siyo min garin kunu. Kunu? Kwarai kuwa kunu za ka sha a cikin gidan nan. Awa, ya ba kunu, ya kunu zai rike mutum. Babu wani kuɗi da za a dinga kashewa a banza a wofi, kai ka sani yanzu babu kuɗi a cikin gidan nan. Don haka yadda aka samu haka za a ci, don haka kawai ka haƙura. Ba shakka baki ya riga ya ɓaci da jin daɗi. To a dama dole ka ɗau haƙuri. Kana ji abin da nake son na gaya maka? Ka kwantar da hankalinka, insha Allah gobe in yanzu muna cikin daula washa-washa. A wani yi sauri ka zo. So, in ta baka kuɗin ka ci kuɗin sun faɗi sai ka zo ka same ni na san yadda za a yi. Ya ma za a yi kunu ya rike mutum. Kunu? Yawan Allah. Kunu ba? Ni ku haba sweet? Ban taɓa tunanin haka ka iya rawa ba. Kamar an kare wajiya da zan yi kawai na ganga kana ta shashi rawa da kai da ya Adnan. Ga ya Adnan ga taska suna ta kokowa wasu za su daga ka. Kuma ka kika haƙura kuma a daga ka sifan mara rawa kake a kan keke na ce na shiga uku na lalace. Lokacin da nake da ɗan kurciya na Allah sarki kafan nan.
wato kina ji lokacin na yi rawan breakdance kina ji sa'an nan kuma na yi rawan electric boogaloo kin gane sa'an nan kuma kai har da soul train. Me kuma soul train? Soul train kai wani shiri ne a TV wayan 'yan samari za su fito su cashe suna koya mana rawa ba na rabuwa da wannan. Sai gaya maka da muka koma gida ko ka ji yadda family aka zauna ana ta labari wai ba su taɓa tunanin cewa za ka iya rawa ba. Ba su ka komai ba. Wa alaikum. Wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Lale lale. Sannun ku da zuwa. Yawa lale lale. Yawa. Ta shan fira ne haka? Wallahi daga wajen ke jiyo murya. Wallahi kuwa ga ta nan ta mai shaidi dan saurayi kankani wallahi yanzu ji nake kamar dan irin dan shekara 12 din nan. Ke ga Junadiya ne nan? Sweet, ni ce Junadiya? Afuwa. Ai abun sai da tana shawa. Hani. Ko ne kuma take ce maka? Kai. Hani. To kun sani ne tun da kun zo ya kamata in dan jajiki in bar ku saboda ku ci gaba da hira amma fa kar ku dade kun gane yawa saboda hani Ok, yau taska ne yau kenan zai kai ka bani. Gaskiya to amma kina da baki. Kenan ba da mu. Wa alaikum salam. Ga mutanen nan. Ranki daɗi. Allah ya ƙara miki lafiya uwar mu maganin ku kanmu. Sannu taska. Zo ka dan tura ni dan jajiki in basu amma fa ba jimawa za su yi ba. Yau na karbe miki aiki. Ka san kai kwana biyu ma baka. Ai ta karbe aiki. Yawa to wani barku. Yawa. Ai ta kallon ka. Taska ka bai shi fa a hankali ba. Congratulations yar uwa. Mun ga abin arziki. Wallahi kam mun ga abin arziki Allah ya sanya alheri. Wai wani abin arziki ne kuke magana ne? Kun san fani daga zuwa na gidan nan. Abubuwan arziki da na alkhairi da na gani suna da yawa. Mu dai muna maganar sabuwar mota ne da muka gani a waje. To banda abunku wannan ma kaɗan ne. An jima kaɗan za a kawo mu wata. Lallai arziki kashi. Allah ya sanya wa adanshin ku. Kin ga tsiyar ta kenan da kin makale ma wannan saurayin naki Abdul Jalal wala ba ki samu ina abubuwan ba. Ki fa Asiya baki da mutunci. Me abin aibata saurayinta? Shi fa arziki daga Allah ne. Ni dai ko ma menene ma dai. Na gode wa Allah saboda Allah ya kubutar da ni. Daga jiya zuwa yau na samu kyautar kuɗi kawai kusan na miliyan 20 daga hannun abokansa. Miliyan 20 ba? Miliyan ɗaiɗai so 20? 20 miliyan. Duk ma dai abin da ma dai za ku faɗa hakan ne miliyan 20 cif yana nan a cikin akauntina. Ke wani da Allah ina zan dan samu in zagaya nuna min toilet ɗinku. Ok, ki fita nan ga toilet na ana. Fikin da. Ya Ifa. Maraki? Yanzu ka yi adalci kenan? Mu so madaran nan mu biyu. Haba da Allah ma daki yanzu ka yi adalci. To ina mamaki. Kai. Wani Allah kan tambaye ka. Ina jin ka. Dan na sha madara ni kadai. Sai me? Ya azancin mene ne? Wai kai wutan nan kai ta ja ko ta ja? Kai ta ja. Ka tuma kucin banza. Ni tun da wutan nan ta ja ne. Na'am, ina jin ka. Ban na ya tsaya inda yake ba. Yau sai in ji shi a nan. Gobe sai in ji shi a nan. Gata sai in ji shi a nan. Maraki. Ko koron ko tsaci ba ta faɗo maka ni ko baka yi min adalci ba sai na faɗa.
kai kwaɗayen banza kwaɗayen wabi kai dai kan dai na sha madara ka daɗe baka sha ba yasa ka faɗa wannan magana kai haƙuri in Allah ya kai mu wuruci sai in siya maka sha kuma gani ba ina jin ka a ba shi kenan bari to kai da gungwani mana kuma na dinga yawo da gungwani kenan ka ce wani banki zan yi dala ina zuwa wannan magana da Allah ka batta mu koma business me abin yi yanzu kawai mu shiga gari gun ƴaƴan banzan nan you get the point Allah maza mai hanzari mu fantsama gari mu same su kar su je su riga mu tone gwalagwalan nan mu shiga uku kai baraki ina rasha ina jin ka ka samu da mutum zai kira freedom freedom fasara mu freedom magana kenan mulkin mallaka to shike shine freedom to mu tafi to mun samu mulkin mallaka mu je ma daki dan Allah kai baka san ayi abun nan Arise, con patrol. To patron da ka patron.